Masu sauraro barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran da muke tafa da shi daga ƙasar ta jamhuriyar Nijar a wannan lokaci. Wannan yanzu haka sabon shugaban ƙasar jamhuriyar Benin ya ziyarci wato ƙasar ta Nijar a wannan lokaci ba don komai ba, sai don ganin wato an tabbatar da yau kyakkyawar alaƙa sabuwa tsakanin Nijar ɗin da kuma Najeriya. Tsakanin wato Nijar ɗin da kuma wato ƙasar Benin, wadda wato aka ɓata wato dangantakar da take tsakanin su a shekarun baya a lokacin da gwamnatin Nijar ta yi juyin mulki a lokacin da wato tsohon shugaban ƙasar wato Benin yake kai. Wani kuma yanzu haka sabon shugaban ƙasar na jamhuriyar Benin ya tabbatar da cewa wato alaƙar su da ƙasar Nijar alaƙa ce mai kyau, kuma alaƙa ce wadda za su taimaki junansu, wanda hakan ne sai ya ziyarci ƙasar domin tabbatar da wato alaƙar da take tsakaninsu ta ci gaba da wato kasantuwa. Masu sauraro sai ka gyara zama domin ka biyo ma ƙarshen wannan labarai namu domin ka ji abin da muke tafa da shi daga jamhuriyar ta Nijar. Amma masu sauraro kada ka manta, idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaran mu zafafa da dumudumin su. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. Wanda yanzu haka wato daga ƙasar ta jamhuriyar Nijar zuwa jamhuriyar Benin, mutane da dama na ci gaba da faɗin albarkacin bakinsu game da yadda suke ganin wato wannan sabuwar alaƙa za ta kasance tsakanin Nijar ɗin da kuma wato ƙasar ta Benin. Wanda masu sauraro, kai ma muna so mu ji ra'ayinka kan yadda kake kallon wato wannan sabuwar alaƙa za ta ci gaba da kasancewa ne ko kuma saɓanin haka, domin a yanzu haka kowa na bayyanar da cewa ƙasar Nijar ta sama wato ƙasa wadda ta ci gaba, wadda wato dukkan wasu ƙasashen Afirka yanzu haka na son wato ƙulla kyakkyawar alaƙa da su. Nan ma kama ƙarshen wannan labarai da muke tafi